Kai, salamu alaikum. Kai, ban gane ba. Wai su wannan rainin wayan kuma yau ni ban ga kowa bane. A to bari wallahi. Ko ina za su je yau sai na jira shi. Yau ne ƙarshe. Alaikum salam. Yawwa. Sai maka dan albarka ne ko dan halak. Ina kayan? Yau kuma ai ƙarshe daman jiya na zo ai. Ka ce min dawo yau. Kayan kuma wata biyu kenan ko? Tun wata sallah. Ban gano na kaya ba. Sayar da su kai ne ko kuma almajiri ka ba? Wata biyu dai tun dai watan sallar tsofi na kawo maka. Har gashi watan azumi yayi ya kare to kuma na sallar ma ta zo ya kare to saboda haka shi kuma jiyan nan nazo kacin dawo. Ya dai? Gaskiya ba ni kawa kan kawa shawa. Wal ubanci. Kai ka wani rashin mutunci. Ni ba na ma dinki ai. Ni ba na ma dinki ba ma na dinki ne. Mala. Mala. Allah yau ko sama da ƙasar da za ta haɗe duk da dai bani da komai to yau ko za ta haɗe yau mai rabba ni da kai a nan ko dajin sambisa za ka je ka kira to yau sai dai fa'in rigima yau ta ƙare. Rigimar lafiya? Salamu alaikum. Ko ana magana ko ya yi shiru. Lafiya na dauko a haka? Me faru? Wai kaga wannan bawan Allah ne ya zo ya takume yana magana kaya. Matsalar bil adama kenan. Ni din ne dai kuma shi din ma shi ne. To, ai ni ban gane ba. Wai kai na ba ɗinki ne ko kuma shi? Ka dai duba. Kai, yau kai baka san kowane mutum akwai irinsa kwaya bakwai ba a duniya? Yanzu ma daga Rasha, ina can Rasha kallon World Cup aka sanar da ni kuna wannan takaddama na zo na warware muku ita. Haba, shi sa daman ni tun da daman ni nake ta jin kaurin kankara ashe ni gamo ne na lillahi wa inna ilaihi